Yawwa ga talata. In an ce ku karatu ku ki bara karanta ka ji abin da aka rubuta. Duwai. Magajinkaura da yana karatu sai ya ɓace. Me ya ce to? Duwai. Ya ɓace ba. Wai ya ce ne ma. Wai duwai. Alhamdulillah. Tunda Allah Ubangiji ya sa wannan unguwa ta mu ta unguwa ku ta zauna lafiya. Mun gode wa Allah. Me ya faru? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato mai gari ka saka? Na'am. Wai yanzu kawai da ka amado wata magana sai a bace? Me ake cewa? Wai duwai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me gari ka wari kan Allah. Wallahi gashi ne. Daga cewa duwai. Ya Muhammadu inna qalu lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ya bashe. La ilaha illallah Muhammadu To Rasulullahi. tun da haka ne Sallallahu. bari in je gida in faɗa. Ce kada wanda ya ce Duwai. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu. La ilaha illallah. Wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a. To mu ba abin da zamu ci a wannan unguwa ta mu ta unguwa uku. Sai dai mu ci Allah i mana maganin duwai.